wai ba na ji wai mutanen nan suna oga rashin kunya ba. Wai su waye kai ba kana ganin koyi mu je mu far masu ba kawai gayya kake gani. Mu je mu far masu dan iyayensu kawai shine abin da yake. Malam ya uwayya kake jin azumin nan na wani azumin nan fa ana fashin azumin nan alhamdulillah gashi nan kana gani daga farawa an yi kwaya 10 kuma malam ya uwayya yanzu azumin nan an yi 10. Bani wasa gaskiya ne ina ta lashe gasa haka Happy Zamani tare da BOC dauke da sabuwar labari ki gudu sa gudu ka gudu ba ta mutane an ce barawo ya gudu. Kai ku ja mu tai wajen oga dan uwa. Baba wai ina su dambu ne. ai oga sun yi ta wani aiki ne yanzu. Wani aiki ne wanda ban san da shi wanda suka fita su Wannan ne suke zuwa cikin gari suna tozarta ga suna zagin kawai su malamai ba ruwan mu da wasu malamai. wai nan su ne masu zagi na cikin gari kwantar mun da ɗaya nan guri